Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka fito na fito da addini suke rushe tarbiyya. Yanzu zan kira sunan su 12. Number 1 akwai Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan tasha ta mai albarka. Ku kasance da mu tare da wannan tsohon mawaƙin Ahmad namadina. Ya irgo ya yi babban tonon asiri a masana'antar kannywood, ya irgo manya-manyan masu lalata guda 12. Ku kasance da mu domin saurara, amma idan wannan ce farkon ziyartarka wannan channel ta mu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing, lamar liking. Ai sauraro lafiya, mun gode. Assalamu alaikum, ina yan fim din suke, ina yan kannywood din. Jama'a a saurara, akwai wasu jarumai guda 12 yan bayan fage wanda suke yaki da sunnan Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka fito na fito da addini suke rushe tarbiyya. Yanzu zan kira sunan su 12. Number 1 akwai mai zirga-zirga, shi zai dauko mace daga tasha ya kai ta masauki, ba muharraman sa bace. Na biyu akwai mai walfaya, shi zai kai mata abinci safa da yamma. Na uku akwai mai karanta mata script, ba muharraman sa bace. Na hudu akwai kuma wanda zai mata rehearsal, duk ba muharraman sa bace, rehearsal din rawa ko wani abu. Na biyar akwai mai makeup, mai makeup shi zai kama fuskan ya mace ya goga da sanitizer, ya shafa hoda da gazal da jambaki, ba muharraman sa bace. Ba anan barnan mai makeup ya tsaya ba. Mai makeup idan mace za ta fito da juna biyu a film, shi yake saka koko a cikin ta ko wani abu. Mai makeup shine idan mace ta karye a cikin film, za a nuna ya daura an seta komai daidai, ba muharraman sa bace. Mai makeup shine wanda idan mace za ta fito a mahaukaciya zai yaye mata hijab din ta, ya cire dan kwali, ya birkita kanta, ya saka datti saboda ta fito a mahaukaciya. Mai makeup in mace ta fito da kurji a jikinta, duk shi yake shashafa kurjin, muharraman sa ce. Na shida akwai mai costume. Mai costume shi zai yaye ma mace duk kayanta na mutunci, ya bata wasu kaya, muharraman sa ce. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata musu saka hijab, ko ma'aifi bai isa ya ce mace kar ta saka hijab ba. Mai costume ya ce ta cire hijab din, ya bata wani kaya. Na 7 akwai mai sound, wanda shi zai saka sound din ta kirjin mace ya biyo ta nonanta saboda a dinga jin magana, muharraman sa ce. Na 8 mai lightener, mai light shi zai haska fuskan mace saboda a dinga gani, muharraman sa ce. Na 9 akwai kuma mai cameraman, shi zai dasa mata kyamara ya dauki hoto mai motsi da mara motsi, muharraman sa ce. Na 10 akwai kuma director na film da zai bada umarni da assistant din shi, muharraman sa ce. Na 11 akwai producer na film wanda shi ne yake daukan nauyi iyagun, muharraman sa ce. Na 12 akwai wanda shi kuma a studio ne ake waka, ko hijab kika saka zafin wajen yayi sake cire. So Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo da alkur'ani. Allah ya yi magana a cikin alkur'ani mai girma a cikin suratul nur, ya lissafa mana muharraman mu mata a duk wa'annan suna ciki. Jama'a ya kuke so ku halatta abin da Allah ya haramta? Suna yaƙi da suna na sallallahu alaihi wasallam, ku ce mene? Sannan kuma akwai laifuffuka guda 6 manya a Hausa film, wanda wallahi zan lissafo muku wanda duk dan Hausa film yana yi. Na farko ana shirka, na biyu ana luwaɗi, na 3 ana lesbian, na 4 ana kawalci, na 5 ana shaye-shaye, na 6 ana zinace-zinace. An yan Hausa film na san akwai wanda ba sa luwaɗi, amma idan baka ɗaya daga ciki kana wancan. Kuma mutum ya fito yayi rantsuwa da alkur'ani ya ce a 6 nan da na lissafa baya yin ko ɗaya. In baka luwaɗi kana shaye-shaye, in baka shaye-shaye kana zina, ko kuma kana shirka. Na rantse da Allah zan faɗa, ban so in faɗa ba saboda tsakani na ni da Allah ne. A lokacin da nake wannan masana'antar nayi shirka, wallahi billahi azim, sai dai Allah ka yafe ni, Allah ka yafe ni. Nayi amfani da laya, nayi amfani da hayaki da wasu magunguna da ake bamu mu sha duk saboda masoya. Subhanallahi wa iyazu billahi. Na rantse da Allah, kuma ni nayi kawalci, bana nan ma zan kira, za a kira ni a waya an tura da namban wasu in mata, kuma duk haka ake yi wallahi. Na rantse da huwar rahmanu, ba zan ma kaina sharri ba, ma kaina kar, kuma ban taba shaye-shaye ba, hankali na guda. Saboda mutane ku saurara ne, ku gane, ku fahimci wannan illan wannan abun. Ni na rantse da Allah akwai wani boka da ya ce min addu'o'i na ba sa kaiwa sama. Na rantse da Allah ba zan mai ƙarya ba, akwai madakata. Jama'a ana barna a wannan sana'an, kuma mutum kakka fito ka ce kai baka luwaɗi, ka fito ka ce kai baka abubuwan nan guda 6. Wallahi idan baka yin shi da zan fito in ce duka baka yi wallahi. Na rantse da Allah ana barna. Ni ba ina yi don ku gyara bane. Allah ya shirye ku in Hausa film, Allah kawo, Allah ya canza muku sana'a madaidaiciya, Allah ya shirye ku. Kuma Allahu gafurur rahim, Allah shi mai gafara ne, mai rahama ne. Ko yau ka tuba to ba mu san ranar mutuwan mu ba, mutuwa za ta iya zuwa maka ko yaushe.
jama'a annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, an yi gwagwarmaya, an yi yakin Uhud, an yi yakin Badar. Ku duba gwagwarmayin da ya diddan saboda ya kafa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu saboda a kafa addinin musulunci. Ku duba gwagwarmayin da yi, ku duba gwagwarmayin da sahabbai suka yi, amma muna ji muna gani yau ana yaki da sunna na sallallahu alaihi amma mun zuba ido, malaman mu ana saka hotonsu a ci mutuncinsu a zage su, amma mu yi shiru. Amma a yau an fito mun faɗa gaskiya a masana'antar safi, an mana ta ana mana barazana za a kashe mu. Wallahi bana tsoron kowa, ko za ku kashe ni da Allah na dogara, bana neman taimakon kowa sai taimakon Allah. A masana'antar safi yarinya za ta fito, an faɗa din baki kai shekara ɗaya ba kin siya motar miliyan 10 da gidan miliyan 50. Mun san kowane sana'a akwai lalatattu, to ku faɗa min akwai masu kosai a duk anguwannin ku ai. Me yasa bari a ga mai kosai ta siya wannan motar miliyan 10 din ba? Akwai mata doktoci, mace za ta yi shekara 15 tana dokto, ko za ta siya mota sai dai a dinga cirewa albashinta. Akwai mata ticoci na primary da nursery wata har rayuwanta tana teaching. Me yasa ba za ta siya wannan motar ba? Sai mata 'yan Hausa fim. Saboda Allah ya aiko mana annabawa, annabi Ayuba, annabi Yakuba alayhi salatu wasalam yayi kasuwanci, annabi Dawud alayhi salatu wasalam yayi kira sana'an hannu ne, ko ba maganan gaskiya ba? Annabi Shu'aibu alayhi salatu wasalam yayi kiwo. Ku faɗa mana annabin wasa da Allah ya aiko shi. Wa ma khalaqatul jinni wal insi illa liya'budullah. Allah bai halatta mutum da aljanna ba don kowa ba sai dan su bauta masa. Jama'a kuma abin da nake so, na ji daɗi wani bawan Allah dan uwa ya min gyara. Na karanta aya ban fassara daidai ba. Yawmal tubul sira'ir. Na ce yau ranan tsallake tsiradi kuma yau ranan tonan asiri ne. Zan sake ba da number waya na kaman wancan 0706820804. kuma numban WhatsApp dina ne. Dan Allah inda wanda zai min gyara akan wannan abubuwan da nake yi ya min, dan Allah. Kuma wannan faɗan gaskiya muke yi, inda wani mutum ya min gyara. An kira ni daga wajaje daban-daban, amma farin cikin an kira ni daga Madina garin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ƙara min ƙarfin gwiwa. An kira ni daga Makka, an ƙara min ƙarfin gwiwa. Wasu sun kira ni sun mun barazana, ina fuskantar ƙalubali jama'a, amma wallahi da Allah na dogara. Wallahi Hausa fim ana barna, sannan kuma ni an cutar da ni a rayuwana, an zalunce ni, an yi komai, amma wallahi duk ina bar ma Allah, ban ce komai ba. Amma wannan addini na aka taba, an taba Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ba za mu bari ba, sai mun faɗa muku gaskiya. Kuma ni ina so mutum ya fito ya proving ina rock, ya ce duk wannan abubuwan da na lissafa ƙarya nake yi, ya fito. Wallahi idan baka wannan ɗaya daga ciki, ni da kaina zan ce baka yi, in kuma kana yi zan ƙaryata ka. So to jama'a, Allah ya samu dace, Allah ya shirye su, Allah ya saka su akan hanyar daidai. Jama'a kuma kuna contributing, kuna promoting din barnan da kuke siyan kaset din su, kuke kallo, kuke kiran su biki, kuke kiran su abin da ya shafi lokacin sallah, duk wannan duk kuma kuna ba da gudumawa. So Allah ya sa mu gane.